suka samu ki tsallake yaran zaki wane rake yan matan na leke-leke amma mu ba mu dauke hawa babes cool down mana sannu malam Allah dan ba ni wuta man dan kunno na maka ba da shan sigari ne mutumin banza haka za ka kare kai ka ji manyan kasa Allah dan taimaka min da abu man dan kunna ni ma yawa wayo Allah yawa Kai saurara mana me haka? Ya kake huran hayakin sigari ne? Sannu kamar ya. Wai ni ban tambaye ka me sunan ka ne? Sunana kake so ka ji? Wallahi. To sunana Dangana. To malam Dangana. Wai mutane na ci ana ta kiran mutane masu ba da tallafi ni shiru har yanzu. Oh, kai ba a kira ka ba? Har yanzu ba kira ni ba ni ko waya na abin da ne ban abin nan ba. Haba to ai ni sun kira ni ina sa ran ma gobe zan je in karɓe char in ka gane? To gobe zan je in karɓe karafuna. Ni ma za kira ni? To waye sani. Za su kira ka jira kawai. Ka gane? To shikenan. Nagode zan barka lafiya. Zan barka lafiya. Yawa mutumin banza. Hello. Hello? Muna magana ne da kunkuru? Kunkuru ne. Kunkuru ne. Ok, kai tsaye muna magana da kai ne shashin tallafi na naira 10,000. Yawa, turo min da kudin dama ku nake jira, turo min. Ok, kana wani state ne? Na Kano. So, amma information naka ya nuna mana kan cewa Kogi state. Na je garin ne, na je na yi bautan kasa shekara 10 shine na dawo Kano da zama. Turo min da kudin. Ok, to me sana'ar ka? Hello? Me sana'ar ka? Hello? Baka ji na ne? Haji shi ba baya ji. Hello, kana ji nace me sana'ar ka? Yawa, turo min na jin ka. Hello? Me sana'ar ka? Tururuwa.